Ƙungiyar ECOWAS ta ba da umarni domin a dawo da Muhammad Bazoum kujerarsa. Shirin yaƙi da aka yi domin a yaƙi ƙasar Nijar yanzu shirin ya rushe domin Muhammad Bazoum zai koma kan kujerarsa saboda an tattauna da shugaban sojojin ƙasar Nijar saboda a dawo da Muhammad Bazoum kujerarsa. Mutane sun yi mamakin yadda Muhammad Bazoum zai koma kan kujerarsa, yanzu kuma ƙasar Nijar sun gama shirye-shiryensu domin su yaƙi wato Amerika. Duk da haka dai yaƙin bai yiwu ba, amma yanzu kuma ƙasar Nijar ta zauna lafiya duk da za a maiwa da Muhammad Bazoum kujerarsa. Yanzu kuma ana nan ana ta farin ciki domin Muhammad Bazoum zai koma kan kujerarsa. Shi yasa Muhammad Bazoum ya ce shi ma zai fara yin aiki tukuru domin sojojin ƙasar Nijar su daina cewa za su sauke daga kan mulki. Duk da Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni domin ƙungiyar ECOWAS ta so a zauna lafiya a ƙasar Nijar, kuma ta ba da umarni an zauna lafiya a ƙasar Nijar. Yanzu kuma haka ana nan ana ta zaman lafiya a cikin ƙasar Nijar duk da an dawo da Muhammad Bazoum kujerarsa. Yanzu kuma haka shugaban sojojin ƙasar Nijar ya ce duk abubuwan da suke faruwa an gama, ba za a ƙara yi ba. Duk da in ƙungiyar da ta ECOWAS ta shiga rigimar kuma ta ba da umarni an bi. Duk da haka dai yanzu ana nan ana ta fitintunu a ƙasar Nijar, yanzu kuma ƙungiyar ECOWAS ta shiga rigimar ta raba, an haɗu da sojoji kala-kala domin an tattauna akan rigimar cikin wato Nijar da aka ce za a yi. Sojojin Amerika sun fara shirin kawo wa ƙasar Nijar hari, amma duk da haka dai tun da an ce an dawo da Muhammad Bazoum kujerarsa, a yi haƙuri da wannan yaƙin da ake yi. Masu sauraro ku biyo mu don jin cikakkun rahotannin, ku danna mana subscribing da alamar ƙarar sanarwa don samun ingantattun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Duk da haka dai Muhammad Bazoum farin ciki da ya baibaye shi domin an damai da kujerarsa, yanzu kuma shugaban hafsan sojojin ƙasar Nijar za su shiga tattaunawa da shugaban ƙasar Nijar wato Muhammad Bazoum akan matsalolin da suka faru a can baya. Yanzu kuma shugaban Amerika ya ce tunda an dawo da Muhammad Bazoum kujerarsa a zauna lafiya a ƙasar Nijar shine abin da ake so. Yanzu kuma ƙungiyar ECOWAS za ta koma inda ta fito domin Bola Ahmed Tinubu shi ya ba da umarni ƙungiyar ECOWAS ta zo ta zama lafiya a ƙasar Nijar. Duk da haka dai shugaban ƙasar Nijar ya ce Bola Ahmed Tinubu ya mai abin arziki, ba zai taɓa manta da shi ba, kuma yanzu ƙungiyar ECOWAS ta koma inda ta fito. Yanzu kuma haka shugaban hafsan sojojin ƙasar Nijar ya ji farin ciki da salama domin ƙungiyar ECOWAS ta koma inda ta fito, domin ba sa so ƙungiyar Amerika su kawo musu hari. Masu sauraro a nan za mu dakata, ku danna subscribing da alamar ƙarar sanarwa don samun fitattun labaranmu zafafa da zarar mun ɗora.